أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ga wani sabon haɗi mai ƙarfin gaske wanda yake aiki ɓangaren hana saurin inzali, yana magance matsala ta saurin kawowa ko waɗanda ba sa iya samun dama su yi zango na biyu. Idan mutum ya kawo na farko shi kenan ya gama, ko wanda yana cikin yi sai gaban shi ya kwanta, ko matsala ta sanyi ko ta ƙarancin maniyyi, duk a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Kai ko fa baka taɓa yin zango biyu ba, bari a ce ka tafi na uku, za ga mutum gaba ɗaya baya iya minti uku cikakke. Minti uku ma inda agogo za a duba ba zai ba, yana da ƙiyasin yana iya minti uku ne. Sannan da zarar kuma ya kawo shi kenan sai washe gari, duk yanda za a yi ko me za a yi ba zai sake tashi ba. To wannan fa'ida kai ƙoƙari ka jarabta ta. Haka ma idan ba ka daɗewa, ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida. Ko ƙarancin sha'awa kake da shi, ɗan uwa ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida. Kuma wannan tana maganin sanyin mara duk tsananin shi, tana ƙara ruwan sperm, ta ƙara maka sha'awa da ƙarfin gaba. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Na farko shine za a samo garin turmeric, garin kurkur ko garin kurkum, yana nan yalo, wanda mata suke haɗa kori da shi ko suke shafawa a fuskarsu domin yana da amfani ga fata, amma a nan ba a fatan za a yi amfani da shi ba. Sannan abu na biyu, za a samo garin cinnamon, garin girfa, ana samu a Islamic chemist. Sannan abu na uku shine za a samo kanumfari. Yanda za a haɗa su shine za a samo garin turmeric babban cokali guda uku, za a samo garin girfa babban cokali guda 2.5, sannan za a samo garin kanumfari babban cokali guda 2. Za a haɗe su waje ɗaya, a dake su a tabbatar sun haɗu yanda ya kamata. Sai a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, za a zuba shi a tafasasshen ruwan zafi ƙaramin kofi. Sannan a zuba zuma babban cokali guda ɗaya, za a bar shi sai ya jiƙu na tsawon mintuna guda 5, sai a tace a sha wannan haɗi. Idan baka da ulcer, ana so ka sha wannan haɗi minti 30 kafin ka karya da safe. Sannan da daddare awa 1 kafin a kusanci iyali. Idan kana da ulcer sai an karya da minti 30 sannan ake shan wannan haɗi. Idan ulcer ka ta yi tsanani, kar ka yi amfani da wannan fa'ida. Ko da ba ta yi tsanani ba, in ka yi amfani da shi yanayinka ya sauya, to ka yi ƙoƙari ka ƙyale wannan fa'ida. Amma insha Allah duk wanda ya jarabta ta zai ga sakamako mai kyau. Za ka yi mamaki na tasiri da ƙarfi da amfani na wannan fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda haka wanda baya daɗewa, wanda baya komawa dogon zango, duk a yi ƙoƙari a yi wannan fa'ida, bi iznillahi ta'ala za a ga abun mamaki. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha mai albarka ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aji sabon shirinmu. Wanda ke tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe na matsala ta saurin kawowa ko kuma sauran matsaloli, zai iya tuntuɓar mu ta lambar waya ko ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu waɗanda muka rubuta a kan website namu mai suna www.maijalalaini.com. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi.